Magana kyakkyawa kashi na 7. Falalar la hawla wala quwwata illa billah. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa musulmi maza da mata, mutane da aljannu, manya da ƙanana, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau kuma da yardan Allah zan yi mana bayani ne akan wani hadisi, shine hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, gami da falalar la haula wala quwwata illa billah. A cikin falalar la haula wala quwwata illa billah akwai abubuwa har guda 3. Abu na ɗaya shine wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, gashi kamar haka: an ibn Abbas an nabiy sallallahu alaihi wasallam, an karɓo daga dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, cewa man kathurat humumu, wanda abubuwan bakin cikinsa suka yawaita, wa humumu, da damuwoyinsa, yana da damuwa ta nan, yana da damuwa ta can, yana da damuwa ta can, yana da bakin ciki ta nan, yana da bakin ciki ta nan. Watakila bakin cikin makiya ne suka sa ka a gaba, ko suka sa ki a gaba, ko kuma damuwoyi na rayuwa na yau da kullum, talauci da rashin abin hannu da wulakanci daga jama'a, ba a mai da kai komai ba, ko kuma kina da damuwa da mijinki, ko kana da damuwa da matarka, ko kina da damuwa da kishiyarki, ko kina da damuwa ko kana da damuwa wajen tarbiyyar 'ya'yanka ko 'ya'yanki maza da mata, ko kina da ko kuna da damuwa ko kana da damuwa akan abin da ya shafi kasuwancinka ko kasuwancinki, ko aikinka ko siyasarka, kai ko ma sha'anin addini, kana da damuwa ko kina da damuwa, to dukkan wata damuwa ko min girmanta ko min kankantarta, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana maganinta da yardan Allah. Sai ya ce falyukfir min qawli la hawla wala quwwata illa billah. Wanda ke da damuwa ko matsaloli ko bakin ciki masu ɗimbin yawa a kansa, sun yi cicirindo a kansa, suna turereniya a kansa ko a kanta, to annabi ya ce falyukfir min qawli la hawla wala quwwata illa billah. Mai wannan ya yawaita faɗin la haula wala quwwata illa billah. La haula, babu wata dabara a gare ni, wala quwwata, babu wani ƙarfi a gare ni, illa billah, sai da Allah. Idan nayi ƙarfi, Allah ne ya bani; idan nayi dabara, Allah ne ya bani, ba ni na baiwa kaina ba. A cikin wannan akwai barranta, wato barrantar da kai daga wata dabara ko ƙarfi, da mai da al'amari na dabara ko ƙarfi zuwa ga Allah shi kaɗai. Allah shi ke da dabara, Allah shi ke da ƙarfi, saboda haka shi ne mai isan mabawansa. To idan mutum ya yi haka, ya jingina al'amarinsa duka ga Allah tabaraka wa ta'ala, to Allah ba zai bashi ya faɗi ba, Allah zai masa maganin abu. Abu na biyu shine tarihi na Aufu dan Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu. Aufu dan Malik al-Ashja'i, Allah ya ƙara masa yarda, an kama ɗansa, wato kafirai sun kama ɗansa a wajen yaƙi. Suka kama ɗansa, suka tsare shi, suka ɗaure shi a cikin sarƙoƙi na ƙarfe kuma masu nauyi, suka ɗaure shi hannu da ƙafa, suka kulle hannunsa, suka kulle ƙafafunsa ta yadda ba zai iya tafiya ko ina ba, ga nauyin sarƙa ta ƙarfe, ga kuma kullewar hannu da ƙafafunsa. Sai Aufu dan Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu sai ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallah, ɗana kafirai sun kama shi, kuma mahaifiyarsa, wato matata, hankalinta ya tashi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina umurtanka da kai da matarka ku je ku yawaita faɗin la haula wala quwwata illa billah. Da Aufu dan Malik ya dawo gida, sai matarsa ta ce, menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya baka, wato ya umarce ka game da ɗanmu da aka kama? Sai Aufu dan Malik al-Ashja'i ya gaya wa matarsa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da ni da ke mu yawaita faɗin la haula wala quwwata illa billah. Sai suka zauna suka dinga faɗin la haula wala quwwata illa billah. Can da daddare, dare ya tsala, sai gashi ana kwankwasa musu kofa.
Auf dan Malik al-Ashja'i sai ya zo ya buɗe ƙofa, sai kawai ya ga ɗansa ne ashe ya dawo. Allahu akbar. Sannan kuma ya ganshi tare da wato dabbobin ganima masu ɗimbin yawa, a wata riwaya ma an ce su wajen 4,000. Allahu akbar. Auf dan Malik sai yayi mamaki, yace ya kai wannan ɗana, me ya faru ne? Ba ni labari. Sai ce ai ya kai babana, kafirai sun ɗaure ni a cikin sarƙa mai nauyi wadda ba zan iya gudu da ita ba, kuma sun ɗaure ni hannu da ƙafa, sai suka banni nan a yashe, suka je suka shiga gidajensu da daddare suka yi bacci. Shikenan cikin dare kawai sai na ji wato makullan wannan sarƙa suna ta buɗewa a hankali suna ta buɗewa a sannu har na samu na zare hannuna daga ainihin zobunan sarƙan, na zare ƙafafuna, saboda haka na koro dabbobin nan nasu. Allahu akbar. Sai baban nashi ya ce, to amma tsakaninmu da abokan gaba ai akwai nisa, yaya aka yi ka keto wannan tafiya ga baki ɗaya a dare ɗaya, kuma a cikin wannan daren kawai? Sai ɗan ya ce, ya kai babana, wallahi a lokacin da na kamo hanya sai na ji kamar wani mala'ika ne ya ɗauke ni akan fuffikensa, kawai sai na gani ma na iso akan lokaci. Allahu akbar. Jama'a kun ji fa yadda la haula wala quwwata illa billah take. Sannan babu laifi mutum ya karasa zuwa al-aliyyil azim, wato la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kenan wannan maganin yayi damuwa ne ga baki daya da yardan Allah, amma fa sai a hada da tsoron Allah. Da safe Auf dan Malik al-Ashja'i, Allah ya kara masa yarda, ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya bashi labarin abin da ya faru. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, albishirinka, ai Allah ya saukar da ayar alqur'ani saboda kai, ita ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, kuma Allah ya azurta shi ta inda bai sani ba. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya wadace shi, ba sai ya hada da komai ba. Inna Allah balighu amri, haƙiƙa Allah mai isar da al'amarinsa ne. Qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Haƙiƙa Allah ya sanya ma komai wato gwargwadonsa. Suratul Talaq aya ta 2 zuwa aya ta 3. Amma malaman tafsiri sun nuna a lokacin nan iyakan abin da ya sauka shine wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita, sannan kuma ya azurta shi ta inda bai sani ba. To jama'a, muna barin garaɓasa tana wuce mu sau da yawa. Sai ka ga mutum yana cikin damuwa, yana cikin bakin ciki, yana cikin kaskanci da matsaloli iri-iri, amma sai ka kawai yana ɗora hannu a kai yana cewa wayo kaina, wayo bana na bane na lalace, wayo na shiga uku, ina zan saka kaina. Ga inda za ka saka kanka, ga inda za ki saka kanki, Allah ya nuna maki, Allah ya nuna maka, to menene na ɓata lokaci? Allahu akbar. Abu na uku shine annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ita la haula wala quwwata illa billah taska ce daga taskokin aljanna. Allahu akbar. A wata riwaya, taska ce daga taskokin da ke ƙarƙashin al'arshi. Amma riwaya da tafi inganci ita ce mai cewa taska ce daga taskokin aljanna. Allahu akbar. Wato kenan, ko baka da bakin ciki, ko baka da damuwa, ko baka cikin tashin hankali, ko baka tsakiyar makiya, to faɗin wannan jumla ta la haula wala quwwata illa billah za ta samar maka wani alkhairi wanda zai kasance maka taska daga cikin taskokin aljanna. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Ku yada wannan sakon zuwa ga kowa da kowa domin ya amfana. Duk wanda ya yada wannan sako, namiji ko mace, babba ko yaro, aljani ko mutum, ya Allah ka yaye masa bakin cikinsa, ka yaye masa damuwarsa. Ya Allah, duk abin da yake nema ko abin da take nema, ya Allah ka bashi, ya Allah ka bata, ya Allah ka kare shi, ya Allah ka kare ta, ya Allah ka ɗaukaka darajarsa, ya Allah ka ɗaukaka darajarta. Amin, amin, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwanku a musulunci, Ibrahim Abubakar Adam Al-Fullati. 080
55422355 08036065731. Email alfullati1964@gmail.com. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.